Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumin Kannywood Tanimu Akawu yana fama da rashin lafiya, inda jama'a da dama suna zuwa masa gaisuwa. Fitaccen jarumin Kannywood Tanimu Akawu yana fama da rashin lafiya, inda yake kwanciya a asibiti a Jos, jihar Plateau. Kwanan nan an ta yada hotunansa a shafukan sada zumunta, inda ake nema masa addu'ar al'umma saboda halin da yake ciki. Jaruman Kannywood da dama suna zuwa duba shi a asibiti, har da 'yan TikTok su ma ba a bar su a baya ba. Wata kungiyar 'yan TikTok, Rarara Just TikTokers, sun kai wa jarumin ziyara a asibiti karkashin jagorancin Abdullahi Alhikima. Kungiyar ta yi addu'a Allah ya ba wa jarumin lafiya. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.